Assalamu alaikum jama'a. Shahararren award din nan wanda kuka sani da Pandora Award a duk ƙarshen shekara, a yau ma Allah ya bamu damar fituro muku da shi. Gashi nan wanda za a yi 20 ga watan Disamba karfe 6:30 na yamma, Luxury Event Center number 19 da ke Gidada Road, Nasarawa, TRA, Kano, opposite Abacha Residence. Sai kun zo, guri ne wanda ya tara shahararrun celebrities na arewa baki daya, kama daga 'yan fina-finai mawaka irin su Dizel, DJ AB, Mados, LSB da kuma Sadiq Saleh. Kada ku sake a baku labari. Pandora Award 20 ga watan Disamba karfe 6:30 na yamma. Kada ku manta, Luxury Event Center number 19 da ke Gidado Road, Nasarawa, TRA, Kano, opposite Abacha Residence. Ga kuma su ɗan Yarbawa a gefe irin su mai buri da wando, su ma suna nan za su taka rawar gani. Allah ji kan Kamal Aboki, Allah ya yafe masa. Allah ji kan Kamal Aboki. Pandora Award.